Jama'a ku saka dakarun sojojin Najeriya a cikin addu'o'inku. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo da na ci karo da shi, yau zuciyata ta girgiza, na tausaya musu, na matuƙar kuma jinjina musu a bisa ƙoƙarin da suke yi na kawo zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Akwai rashin fahimta sosai tsakanin al'umma da jami'an tsaro. Magana ta gaskiya, a wani lokaci ma iya cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu. Kamar yadda kuke gani a nan, ɗauki ba daɗi ake yi tsakanin jami'an tsaron Najeriya da mayaƙan ISWAP, wanda ana tsaka da wannan ɗauki ba daɗi kamar yadda kuke gani, wa'innan ta'adda suka harbo bindiga RGP wanda suka tarwatsa mota, suka kashe sojoji, wasu kuma suka raunata su. A cikin bidiyon da zan sanya muku murya babu abin da za ku rinƙa ji sai kalmar shahada, ana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allahu akbar. Waɗannan fa da kuke gani sojoji ne, amma fa mutane ne kamar ni kamar kai, suna da iyaye, suna da mata, suna da 'ya'ya da duka suka dogara da su, da kuma ɗan albashin da ake biyan su a wannan aiki suke ciyar da waɗannan iyalai nasu, suke ɗaukar nauyinsu, wanda da zarar an kashe su a wannan fagen daga, kun dai sani su kansu iyalan nasu suna shiga cikin wani mawuyacin hali na sai dai Allah ya taimake su, saboda fanshon ma da ake biya duka na bari ne. Waɗannan sojoji fa sadaukar da rayuwarsu suke yi domin al'umma ta zauna lafiya, wanda yanzu a ce ko ba za ka yi aikin soja ba, akwai aiki na ƙarfi da za ka je kai ka ci abinci, ya fiye maka zaman lafiya da ka rasa rayuwarka ta irin wannan hanya. Amma suka zaɓi su kare ƙasar su sadaukar da rayukansu domin al'ummar ƙasa. Saboda haka akwai dai maciya amana, azzalumai waɗanda suke amfani da su su tura su fagen daga a kashe su. Kuɗin da aka ware domin siyan makamai su cinye, akwai waɗannan muna musu muguwar addu'a. Amma waɗannan dai sojoji da ake tura su fagen fama suke bakin rai bakin fama domin wannan fitina ta zo ƙarshe, muna musu addu'a. A cikin wannan bidiyo kuma na gaba, kamar yadda kuka gani, shi ma haɗakar dai sojojin ne fa da al'ummar gari 'yan sa kai, wato 'yan bijilante kenan, waɗanda fitina ta ƙi ƙarewa, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Sun sani jami'an tsaron suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma dai wani lokaci haka nan ake nasara a kansu. Shi ne su ma fa suka shiga wannan aiki na sa kai domin su kare iyalansu da al'ummar garurrukansu daga miyagun wa'innan 'yan ta'adda. Kuma wani abu da al'umma ya kamata su ƙara fahimta ko kuma su ƙara sani shi ne, irin fa wa'innan nau'ikan 'yan ta'addan da kuke gani ba gama garin 'yan ta'adda ba ne irin wanda ka saba gani, wanda mutum ne zai je kafa wata ƙungiya kawai ya je ya rinƙa ɗauki ba daɗi da jami'an tsaro. A'a, kai da ganin salon irin yadda wa'innan ƙungiyoyi suke ba ta kashi da jami'an tsaron Najeriya, wallahi ko ba a baka labari ba, ka san waɗannan 'yan ta'adda ɗaukar nauyinsu ake daga ƙasashen waje, kuma ake ba su makamai na gasken gaske su zo su yaƙi dakarunmu kuma su yi destabilizing ɗin ƙasarmu. Bari in maka misali, idan irin wa'innan 'yan ta'addan za su tanaji irin wa'innan makaman, nawa suke buƙata na siyan waɗannan makamai? Ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. Sannan abu na biyu, harsasan da ake harbawa a yaƙi na tsawon awa guda kaɗai da za a faɗa maka sai ka tsorata. Ba bullet mafi arha a duniya shi ne bullet ɗin AK-47 in dai a babban bindiga ne, wanda aka ce suna saidawa 1,300 ko wani abu makamancin haka, kamar yadda muke jin aka kama 'yan ta'addan suna ba da labari. To idan aka zo ana ɗauki ba daɗi da wa'innan 'yan ta'addan, za ka ga bullet nawa suke ƙararwa. To makaman da irin wa'innan 'yan ta'addan suke riƙewa ya wuce na AK-47, suna riƙe makamai kala daban-daban. Kuma su irin wa'innan manyan ƙungiyoyin 'yan ta'addan za ku ga ba wai masu garkuwa da mutane ba ne, balantana a ce a kuɗin fansa suke samun kuɗaɗen da suke wannan ayyuka. A'a, su ba sa garkuwa da mutane irin a ce wai su karɓi kuɗi ko wani abu makamancin haka. Za ku ga ta'addancin kawai suke zalla babu ƙaƙƙautawa, ba sa garkuwa da mutane. Kai in ba ɗaukar nauyin mutanen nan ake ba, a ina suke samun kuɗin siyan makaman nan? A ina suke samun harsasan da suke wannan abu? Shekara 20 ana yaƙi da kai, kana daji baka sana'a baka komai, ta ina kake samun kuɗi da kake iya gwabzawa da gwamnati? Gwamnatin nan muna kallon yadda ake cire kuɗi, wasu a ce an je siyo ƙasashen kaza, an siyo jirgi kaza, an siyo mota kaza, an siyo bindiga kala kaza, amma duk da haka a ce an kasa nasara akan mutanen nan. Bakin rai bakin fama, wani lokaci ana ɗauki ba daɗi da su. Kai wani lokaci wa'innan 'yan ta'adda su ne ma suke biyo sojoji har zuwa a barikinsu su tarwatsa su, su kashe na kashewa. To irin waɗannan abubuwa kai da gani ka san akwai masu ɗaukar nauyi daga ƙasashen ƙetare, wanda kuma ɗaukar nauyin ba wai haka nan banza ba ne. Akwai abubuwa da dama da suke zuwa su cimmawa a ƙasashenmu, ko su ɗiba zinare ko su ɗiba wasu ma'adanai, wanda mafi akasari distracting ake yi.
za a iya jan ku yaƙi a nan, amma a can kuma wani gefe ana nan ana cimma wasu abubuwa na musamman da ake cimmawa. Ba zai yiwu a ce yaƙin kawai ana yin shi babu gaira ba dalili, bai da wata manufa ba, a'a ƙarya ce. Ba yadda za a yi wata ƙasa ta je yaƙi wata ƙasa ba da wata manufa ba, ko ɗan ta'adda ya zo ya kafa wani sansanin ta'addanci a wani yanki kawai don ya kashe mutane babu wata manufa. Kai yaƙe-yaƙe ma da ake manya a faɗin duniya, mu yanzu babu wanda zai zo ya gaya mana ba mu fahimci dalilin da ya sa ake yaƙin ba. Ba wai zallar zuwa kawar da rashin adalci ba ne ko kare al'ummar ƙasar. Manufa ce ta a shiga ƙasar a ɗebi dukiya. Mun ga abin da ya faru a Venezuela kwanan nan. Zuwa aka yi aka tsige shugaban ƙasa aka tafi da shi kurkuku, amma a ƙarshe me aka yi? Aka kama man fetur ɗin ƙasar. To wannan ya nuna cewa ba wai wani abu bane na maganar zalunci ko wani abu makamancin haka, kawai dukiya ake bi a zo a dinga ɗiban dukiya a ƙasarku. Duk ƙasar da aka shiga aka yi destabilizing ɗinta wallahi kuɗi ake kwashewa da ma'adanan wannan ƙasa. Saboda haka muna sanar da hatta waɗannan ta'addancin da muke fama da su a Najeriya, wallahi dukiyarmu ake ɗiba, shi ya sa wannan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wannan kenan. Akwai wani bidiyo ga shi nan shi ma zan sa muku, wanda aka ga daga kudancin Najeriya, wato ma'aikatan Sunday Igboho sun kama wasu mutane haɗakar Fulani da Hausawa, ko kuma in ce dai 'yan Arewa. Kamar yadda kuka gani ga su nan a bidiyo, wasu an ƙulle musu hannu, ana zargin wai 'yan bindiga ne, ana ci musu mutunci, ana tozarta su. Idan kuka lura a cikin bidiyon ma har da almajiri ga shi nan da shanyyen hannu da kwanon bara. Wasu kuma 'yan acaɓa ne. Kai da ganin waɗannan ba ka buƙatar a maka bayanin cewa ba 'yan ta'adda ba ne, amma kasancewarsu 'yan Arewa ne shi ne suka tsinci kansu a wannan yanayi, ana tozarta su, ana wulaƙanta su, ana cewa 'yan ta'adda ne, da dai sauran abubuwa makamancin haka, wanda aka ce shi kanshi Sunday Igboho an fara wannan abu ne bayan wai an yi yunƙurin yi masa ambush a kashe shi bisa matakan da yake ƙoƙarin ɗauka a kan Fulani, ko kuma in ce 'yan bindiga da suka addabi wannan yanki suna garkuwa da mutane. Shi ne aka fara yi ma al'ummarmu irin wannan abu. Wannan abu zalunci ne, babu daɗi, bai kamata a ce ana ɗaukan hukunci a kan wanda ba shi yake da laifi ba. Waɗanda suka yi laifi suna cikin daji, waɗannan mutane da ake tozartawa ba su yi laifin komai ba, bai kamata a dinga cin zarafinsu ba, ba ma jin daɗi kwata-kwata. Amma akwai wani guri da nake so in haska wa mutane. Jama'a 'yan ta'adda, 'yan bindigar daji, duk su suka jefa mu a cikin wannan yanayi, su suka janyo mana ƙasƙanci da tozarci a idon duniya. Su ne suke cutar da kowa, su cutar da musulunci, su cutar da al'ummar Arewa a Arewa, su cutar da al'ummar Arewa a kudancin Najeriya. Gaskiyan nan ba ta da daɗi, amma fa ni sai na faɗe ta. Jama'a 'yan ta'adda azzalumai ne, macuta ne, ba wanda suka bari. Yaudarar mutane suke, suna raba mana hankali. Ba yadda za a yi ka zama riƙaƙƙen ɓarawo, ka koyi harba bindiga, ka je ka siyo bindiga, ka siyo harsasai, ka zo ka kama mutanen da ba su ji ba su gani ba, ka kai daji, ka daka, ka taka, ka yi fyaɗe, ka ce sai an baka kuɗi. Idan aka zo ana magana ka ce wai laifi aka maka kake irin wannan abin, aka tambaye ka wani laifi aka maka, ka ce sojoji sun ƙwace maka shanu, 'yan sa kai suna kashe maka al'umma. A cikin bayananka babu inda ka ba da labari cewa ga al'ummar wani ƙauye, mutanen ƙauyen nan sun zo sun haɗa kai sun tafi rigarku sun je sun kamo Fulani, ko sun sace muku abinci, ko sun karkashe ku, ko sun yi muku wani abu. Ba a taɓa samun haka ba. Amma kai azzalumi macuci, me yasa kake zuwa ƙauyaku ka je ka kama matan mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba, ka zo ka ci zarafinsu ka karɓi kuɗi? To kai idan bayani kake na an cuce ka zama ɗan ta'adda, ina jin da rankatakaf al'ummar arewacin Najeriya sai sun zama 'yan ta'adda fiye da kai, domin zaluncin da ka musu ya ninninka wanda kai kake ikirarin sun maka. Tunda har kana iya gane waɗanda suka maka laifin nan jami'an tsaro ne, 'yan sa kai, ta'addancin naka ko ɗaukar fansar naka ya tsaya a kansu mana. Amma saboda rainin hankali, ɓarayi sun addabi kowa, su kashe sojoji, su kashe sarakuna, su kashe al'ummar gari, matafiyin da ya zo wucewa bai ji ba bai gani ba, azzalumai su kama su kai daji su daka, su ce sai an kawo musu kuɗi. A gidan uwarwa ake zalunci, ka ce kai zalunta ka akai, wannan kai me kake yi? Akwai zallar rainin hankali a lamarin 'yan bindigan nan, 'yan iska ne, kuma 'yan Fulani 'yan uwansu a daji sun ce su ne dai ɓarayin da suke zuwa su sace musu shanu, kuma mu nan ku zo ku ce an cuta 'yan uwanku. Wai wane 'yan uwanku kuke magana ne? Domin 'yan Fulanin daji 'yan uwanku sun ce ku ɓarayi ne, su ma ba ku ƙyale su ba, sace musu shanu kuke yi.
kuma ku zo ku samu mutanen gari ku kama ku ce wai an cuta al'umma ku, wai wani al'umma ku kuke magana ne? Domin ni na kasa gane wai wa'annan mutanen idan suna magana an zalunci al'ummar su, wane ma al'ummar su suke magana? Kenan mutanen ku Fulani ƴan uwanku da su Fulani ne da suke daji da suke cewa kuna sace musu shanu, ba su bane ƴan uwanku da kuke magana? Kuma ku ne kuke cutan su? Jama'a wayannan mutanen duk ƙasƙanci da tozarcin da al'umma ta tsinci kansu a ciki, billahi allazi la ilaha illa huwa su suka ja ma mutane. Yanzu za ku je kudancin Najeriya, ku sace 'yan makaranta, ku sace al'ummar su basu ba su gani ba, su kuma su fara ma mutanen da basu ba su gani ba kan mai uwa da wabi. To laifin naku ne. Yanzu a arewacin Najeriya, jihohi nawa kuka yi destabilizing ɗinsu, kuka tarwatsa su, kuka kori mutane daga garurukansu. Rainin hankali ya kai ga tsinannu su je su saka haraji. Manoma da suke neman abinci da ƙyar ba su muku laifin komai ba, ku zo ku kalle su ku ce wai kun rantse da Allah sai kun hana noma, in ba haka ba sai an haɗo muku miliyan 15 ko miliyan 20 ko makamancin haka. Laifin me aka muku haka? Ko lokacin zamanin mulkin mallaka da bayi, in ba zamanin bayi ba, yaushe aka yi irin wannan rainin hankalin? Ni nan ina da wata fahimta game da matsaltsalun da ake fuskanta a yanzu a faɗin Najeriya. Jama'a ku daina jin haushin fa masu farma mutane, ku daina jin haushin masu farma ƙabilun Fulani wani lokaci. Akwai abin ban haushi da ɓacin rai a cikin wannan lamari. Na farko, a faɗin arewacin Najeriya idan aka yi maganar garkuwa da mutane, ban ce babu kowace ƙabila da akwai ɓarayi ko 'yan ta'adda a cikinta ba. Amma idan ka kasa masu garkuwa da mutane yanzu a faɗin Najeriya, in dai garkuwa da mutane ne, idan ka kasa su kashi 100, sai Fulani sun ɗauki kashi 80. Sai sun ɗauki kashi 80. Wane irin garkuwa da mutane suke yi? Shin suna kama wanda ya musu laifi ne ko wanda bai je bai gani ba? Cikin kashi 100, kashi 95 suna kama wanda bai san hawa bai san sauka ba, bai musu laifin komai ba, kuma bai da alaƙa ta kusa ko ta nesa da laifi ne ma idan an musu suke kamawa. Yanzu a nan waye ke cutar da wasu? Ku ne kuke cutar da al'umma. Ku ne kuke kama waɗanda ba zo ba su gani ba, ku kama mata, ku kama ƙananan yara, ku kama tsofaffi. Mutane nawa ne suka mutu a hannunku? Kwanaki sarkin Gobir daga an gayyace shi taro kuka tare shi a hanya ko kai shi daji sai da ya mutu. Amma da zarar wani abu makamancin haka ya faru da ku, sai ku fito ku fara ɓirari, ku ce an taɓa muku dangi, an taɓa muku ƴan uwa. To ku abin da kuke ma al'umma idan lissafa shi za a rinƙa yi a matsayin laifi, da babu zuciya ta musulunci da imani da yadda cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, ai ina jin da babu wani Fulani da Bafulatin da zai ƙara numfashi a faɗin Najeriya. In dai da laifin da kuke wa mutane za a fassara ƙabilar ku, to babu wani Bafulatin da zai ƙara zaman lafiya a faɗin Najeriya. Amma saboda tsabar rainin hankali, ku sace wa mutane, ku zo ku kama mutane ku garkuwa da su, ku karɓe musu dukiya, da an yi magana ku ce an taɓa ƴan uwanku. To su sauran mutane da kuke kamawa don ubanku su ba su da ƴan uwa ne? Ko su ba su da masu kishin su ne? Banda fa musulunci da mu musulmai ne muna duba mu zuciyar musulunci Allah ya mana. To mu ma da sai mun shiga cikin masu yaɗa ƙabilanci. Saboda rainin hankalin da 'yan ta'addan nan suke yayi yawa. Al'umma ba su muku laifin komai ba. Kuna cewa 'yan sa kai, kuna cewa sojoji. To me ya haɗa al'ummar gari? Kuma mutanen nan 'yan uwanku ma na daji cewa suke ku ɓarayi ne, su ma ba ku ƙyale su ba, kama su kuke, ku kashe su kuma ku sace musu shanu. Kenan ku ne dai matsalar Najeriya, ku ne 'yan ta'addan da kuke jawowa ana zagin addinin musulunci, ana ce muku kuna jihadin addinin musulunci ne. Ku ne nan kuke janyo ma kowa tozarci da ƙasƙanci a faɗin ƙasar nan. 'Yan ta'adda ne ku. Saboda haka ni maganar da nake yi a yanzu, ya kamata idan da gaske so ake a kawo ƙarshen wannan matsala, a haɗa kai da Fulanin da suke cewa su 'yan ba ruwana ne, ba sa goyon bayan ta'addancin nan, da al'ummar gari da jami'an tsaro, a murƙushe asalin 'yan ta'addan da suka hana al'umma zaman lafiya. Sun je sun sai makamai, waye ma zai iya muku laifi? Yanzu kai duk hanyar da ka san za ka bi a daji ka haɗa Bafulatani ko ɓarayin daji, me ma ya kai ka? Wace hanya gare ka ko izza da kake jin wai za ka iya zuwa ka wa Fulani laifi? Ƙarya suke ba. Yanzu ku faɗa min mutumin da za a ce mai ga wata hanyar nan ta Fulani ce ko 'yan bindigan Fulani suna kan wannan hanya, ya ce yana da sha'awar binta. Ta ina ma za ka bi ka wa Fulani laifi? Kana tsoron kada Allah ya haɗa ka da su a daji su kama ka su kai ka su garkuwa da kai. Kana kallo janarorin sojoji sun mutu a hannunsu, 'yan sanda sun mutu a hannunsu, civilian sun mutu a hannunsa, kai ina za ka bi ka masa laifi? Amma da an fara magana su ce an mana laifi. Ya za a yi mutumin da bai da makami wa mai makami laifi? Matasan kudi sun je sun sai bindigogi. Ta ina za a bi a muku laifi? 'Yan sa kan da kuke magana makaman sun kai naku ne ba?
'yan sa kai guda nawa kuka kashe? Ba a san adadin 'yan sa kan da suka ma kisan gilla ba a faɗin Najeriya. Amma da an yi magana an musu laifi 'yan renin hankali marasa mutunci maciya amana. Na rantse da Allah hanya ɗaya da za a ba a kawo ƙarshen wannan ta'addancin. Kun ga waɗannan jagororin nasu irin su Bello Turji, irin su waye duk kashallolin da kuke ganin su, matakin farko a bi su kaf a kashe su. Idan aka kashe su sai a zo a fara tattaunawa da waɗanda su ba sa cikin wannan fitintunan, a samu a kawo ƙarshen abin baki ɗaya. Amma in ba haka ba na rantse da Allah wannan matsalar ba za ta ƙare ba. In dai cin mutunci da tozarta al'ummar musulmi ne da al'ummar arewacin Najeriya da ƙabilar Fulani, billahi allazi la ilaha illa hu yanzu aka fara a faɗin Najeriya. Ina tabbatar muku, domin ba yadda za a yi ɓarayin daji ku rinƙa zuwa kuna tasan ƙauye, kuna ɗiban matan mutane kuna kai su daji, kuna bidiyo kuna tsalle a ruwan cikinsu, ku ce ba za a tsane ku ba. Ka ci gaba da cewa in dai faɗan ƙabilanci ne, billahi allazi la ilaha illa hu, in dai 'yan ta'addan nan ba su daina raina mutane hankali ba, na rantse da Allah ba wanda ya isa ya kawo ƙarshen faɗan ta'addanci, faɗan ƙabilanci. Akwai fa ɓacin rai, kowa yana da zuciya, yana da ruhi a gangar jikinsa. Ya za a yi ɗan iska ya zo ya kama baban wani ya kai shi daji ya cire mai kaya, yana dukan shi, yana taka shi, mutane ba za su ji ransu ya ɓaci sun tsani wannan ƙabilar ba. Duk yadda muka yi mai ƙoƙari mu yayyafa ma wutar faɗan ƙabilanci ruwa, wallahi ba za mu iya ba. Idan ba 'yan ta'addan nan sun daina wannan zallan rainin hankalin da suke ma al'umma ba. Yau ina tabbatar muku da suke cewa 'yan sa kai ne matsalarsu. To ko yanzu a ce babu 'yan sa kai babu jami'an tsaro, billahi allazi ba za su daina garkuwa da mutane ba. Sun riga sun ji daɗin kuɗi, sun daina sana'a, sun daina kiwo, sun daina komai, suna kwance za su kama ka su ce a kawo musu kuɗi dole a kawo, in ba haka ba su kashe ka. Matanku kuma su zo su ɗabe su kai su daji su zaɓi wacce suke so su zina ita. Ya za a mutumin da ya ji daɗin wannan ta'addancin ya daina? Billahi allazi yau a ce an daina ƙungiyar sa kai, amma counseling ɗin jami'an tsaro gaba ɗaya. Na rantse muku da Allah bayi za su mai da al'umma. Kuma duk wanda yake da ya ja da ni akan wannan maganar. Akwai garrukan da ba 'yan sa kai, amma haka suke zuwa su yi mamaya su zo su kama mutane su tafi su daji. A nan garin 'yan sa kai ne suka musu laifi? Wannan matsalar fa a kalle ta da idan basira ba za ta ƙare ba in dai ba a ɗauki matakin da ya dace ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Duk mai jin haushin ana tozarta 'yan arewa, ana tozarta musulmi, ana tozarta Fulani, to ya ga laifin 'yan ta'addan nan. Su ne matsalar mu. Ba su da aiki sai kashe mutane, sai sace mutane su je su garkuwa da su su ce a kawo kuɗin fansa. Me mutanen gari suke muku? Ku faɗa min yau duk wannan bala'in da ake yi, wane gari ne suka yanke shawarar bari mu haɗu mu 200 mu je mu kamo rigar Fulani gaba ɗaya mu kawo ta gari mu ta azabtar da su yadda suke mana? Babu. Amma mutanen nan suna iya zuwa su kama 'ya'yanka ka tura su makaranta su tafi da su daji. Laifin me 'yan makaranta suka maka? Tsinannu marasa albarka. Mutanen nan za su zo su tarar da kai matafiyi ne, za ka je saro kaya ko na abu makamancin haka, su sauke ku a mota su tafi da ku daji, su sa muku sarƙoƙi yadda ake lokacin bayi. Wani maciji ya sare, wani duka ya kashe, su azabtar da mutane, su rinka kiran waya suna sai an kawo kuɗi, sai an wa kuka ba ajiya. Kai jama'a fa gaskiya a kalli ta da idan basira. Ni ba na goyon bayan wani tsinannen ɗan ta'adda, na rantse da Allah. Duk 'yan ta'addan nan wanda suka yi ƙamari a wannan harkar suka yi ƙaurin suna, billahi lazi idan ba a kashe su ba, na rantse da Allah ƙasar nan ba ta zauna lafiya ba. Wannan shine magana ta gaskiya, mu daina yaudarar kanmu. Kada wani mutum ran shi zo yana ɓaci wai an ci zarafin musulmi ko an ci zarafin Fulani ko an ci zarafin 'yan arewa. Su wa'annan tsinannun abin da suke ba cin zarafi ba ne? Kai har ka zo kana nuna mutane ɓacin rai wai an ci zarafin 'yan arewa? To a arewa gashi nan ana cin zarafin 'yan arewa. Su suka ja mana ai. A kudancin Najeriya dan an ma 'yan arewa haka, to mu me suke mana a nan? Baban mutane ne suka kama a nan arewa suka tafi da su daji suna duka, suna cewa sai an kawo kuɗi. Wani cin zarafi ne fa haka? Kwanan nan bidiyo ya bayyana suna fasikanci da matan mutane, wanda wannan abin ya kai ga ayyakin ƙasa da ƙasa. Ka je ka kama ɗan wata ƙasar da sunan kai ɗan wata ƙasa ne, ka mata irin wannan cin mutuncin ka gani, wallahi sai yakin ƙasa da ƙasa ya ɓarke. In lokacin da ake addinin musulunci na gaskiya da ƙasar musulunci ce, wani kafiri ya kama matar wani musulmi ya mata wannan abin a ƙasarsu, idan ba sai an kaɗa gangan yaƙi ba Allah ya ƙona ne, sai dai ko a ƙarar da wancan ƙasar ko su saranda. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa irin cin zarafin da 'yan ta'addan nan suke ma al'umma ya kai a yaƙin ƙasa da ƙasa. Wannan shine gaskiyar da ba za a karɓa ba. Saboda haka ni ba wani kawai ba wani irin ƙauna ko wani sauƙi da zan ji ya kamata a nuna ma 'yan ta'addan nan, mataki ya kamata a ɗauka na ɗanɗana musu kuɗarsa kawai a hallaka su. Misali na ƙarshe da zan kawo muku shine, a 'yan kwanakin baya akwai jihohin da an yi fama da matsaltsalu na ɓarayi yara matasa, 'yan sara suka, 'yan shara masu ƙwacen waya, kawai 'yan iska ne an haife su ba su ilimin addini, ba su da boko, ba sa sana'a, za su kafa ƙungiya su samu adduna, kawai su zo su samu magidanta ko 'yan kasuwa ko unguwarku ba kuma su laifin komai ba, su zo su far muku da sara da suka, su ƙwace muku wayoyi,
su yi abin da suka ga dama kamar dabbobi babu wani abu da zai faru. A irin wannan lokacin wani mataki aka ɗauka? Ba shiri ba tsammani sai da al'umma suka shirya suka kafa ƙungiyoyi na sa kai, kana ji kana kallo magidanci ne kai za ka dawo kai ma ka shiga wannan ƙungiya ka samo taka addar, ku zaman shirin ko ta kwana idan suka shigo muku unguwa, ba wai jiran ma jami'an tsaro za ku yi ba ko su ko ku, a haka aka fara wannan abubuwa. Sannan Allah ya kawo sauƙin wannan lamarin. To 'yan ta'addan nan kwatankwacin irin haka ne, yadda suka ji daɗin su zo su bautar da mutane, su kwanta ka yi noma, ka je su ce ka saida ka kawo haraji, to ina ganin duk uban da ya ce wai ba za a ɗauki matakin kashe wa'innan a zauna lafiya ba, yana ɓata ma kanshi lokaci ne. Jama'a a yi haƙuri yau na tsawaita bidiyon nan kuma raina a ɓace, duba da irin abin da 'yan iskan nan suka jefa mu a ciki, kuma suka jefa al'ummar mu a ciki, dole mu rinƙa maganganu irin wa'innan. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.